Assalamu alaikum masu sauraro, barkamu da sake haduwa da kuma saduwa a cikin shirye-shiryenmu da muke kawo muku ta wannan tasha ta mu mai albarka mai suna komai da ruwanka NMY. Yau kuma insha Allah za mu kawo bayani ne akan ainihin maganar nan da take cewa farfesu yana maganin mura. Tambayar ana shine shin wai farfesu yana maganin mura? To idan kuma farfesu yana maganin mura, wanne ne daga ciki farfesun kaza ko ku wanne ne yake maganin muran? Ga wannan bayani kamar haka a takaice. To mazana sun ce ba wai farfesun kaza kadai ba, ko da farfesu ne na kifi ko na naman dabbobi irin su rago da shanu da dai sauransu, suna da amfani kwarai a jikin marar lafiya, musamman ma masu mura. Abin da ya sa aka ce haka shi ne, shi farfesu cike yake da wani nau'ika na sinadarai, wato na sinadaran kayan abinci masu gina jiki wanda ake kira a turance protein. Shi kuma protein shi ne yake ɗauke da sinadaran da suke gina jikin ɗan adam kuma su inganta shi, kuma yana ɗauke da waɗansu sinadarai waɗanda suke bunƙasa garkuwar jikin ɗan adam. Ga masu mura kuwa, kasancewar farfesu yana ɗauke da kayan yaji irin su kanunfari da masoro da citta da barkono da dai sauransu. To wannan kayan yaji kan taimakawa kwarai da gaske wajen bunƙasa garkuwar jikin mai mura da kuma taimakawa jiki wajen fitar da majina. Shi yasa ko da yaushe za ka ga likitoci suke umartar marasa lafiya da su rinka amfani da irin wannan nau'ika na abinci domin saurin samun kuzari da lafiya. To farfesu in dai ake farfesu, ana buƙatar farfesu ya kasance mai matsakaicin yaji, wato mai matsakaicin yaji, ba ne yaji can ba, ba kuma yaji kaɗan ba. Kadaran kadahan, wato yajin dai yayi daidai, wato dai daidai misali. Amma ga mutane masu laruga, wato da bata son yaji irin su cutar ƙwansa da sauransu, to ba lallai su yi amfani da farfesu mai yaji ba. To da cikin wannan bayani masu sauraro, za mu fahimci cewa lallai akwai ƙashin gaskiya cewa farfesun kaza ko farfesun kaji yana iya maganin mura, kamar yadda wannan takaitaccen bayani namu ya gabata a cikin wannan shiri namu, kuma inda wasu masana suka nuna cewa ba ma wai iya farfesun kaza ba, a'a farfesun kifi ko iya farfesun kifi da farfesun naman rago da dai sauran namuka, farfesun su in dai an tsara shi yadda ya kamata, to shi ma yakan iya magance cutan mura da yardar Allah. To wannan shi ne a takaice dangane da yadda za a yi amfani da farfesun kaji wajen maganin mura. Wassalam, ku huta lafiya daga wannan sata mai suna komai da ruwanka NMY. Sai mu haɗu a cikin shirye-shiryenmu na gaba, kuma kada ku manta ku rinƙa danna subscribe da kuma ka daura wasu sanarwa. Mun gode.